Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Yau ma dai zan sake magana ne akan automation clip kamar yadda na yi maganar sa akan Adobe Audition. Adobe Audition yana da automatic clip machine, misali automatic machine na volume reducing da increasing, rage volume da kuma karawa. Haka kuma kamar softwares ɗin da na yi nake ƙoƙarin yin ayyuka kansu, akwai FL Studio, akwai Adobe Audition, akwai kuma Studio One, waɗanda nake magana a kansu akan aikin voice over ko voicing. To a nan zan yi magana ne akan FL Studio. Shi ma idan za ka yi automatic clip kamar yadda yake, misali za ka fara recording ne haka kamar yadda muka sa shi akan Adobe Audition. Za ka je ka ɗauko sound ɗinka. A gurguje zan yi aikin yau saboda kasancewar yanayi da kuma lokaci. Misali idan ka sa shi haka za ka ga ya ci gaba, yanzu baya tsayawa. To misali idan kana yanzu a haka za ka ga gashi nan yanayi. To hanyar da ake bi wajen yin automatic clip shine hanya biyu ce. Na farko a cikin FL Studio, shi kansa kiɗan za ka ba shi channel, sabanin wancan dama already za ka ajiye shi akan channel ɗin. Yana recording akan channel 1, da haka wannan bari mai da shi kan channel 2. Na sa shi akan channel 2. Idan ka sa shi akan channel 2 haka, to abinda kawai shi za ka yi sabanin waɗancan, za ka iya sako da mixer ɗinka ka sa haka, gashi kana kallon mixer ɗin. Duka a hankali za mu ke ɗan duddubawa, abin da ya sai dai haƙuri. Za mu ke yi jifa-jifa kafin har Allah ya sa mu cika ka'idar. Kun dai san yadda YouTube yake. Goyon bayan ku shine zai sa mu sake samun ƙarfin gwiwar yin aikin sosai kamar yadda ya kamata. Idan ka buɗe mixer ɗinka, in za ka taɓa mixer ɗinka, wannan shine icon ɗinka na mixer. Idan ka taɓa shi haka za ga ya ɗauke, haka za ga ya dawo. In ka taɓa da mouse ɗinka, za mu zo kan shortcut na shi kansa FL Studio ɗin. To yanzu misali gashi mun riga mu bar mu kashe button recording ɗinmu na wannan. Mun riga mun yi sa kiɗa, mun kuma samar masa channel, yana kan channel 2. To abin da kawai za mu yi shine za ka danna recording. Idan ka danna recording a kansa, direct zai ke shigowa, kiɗan zai shigo. Za ka yi recording ɗin kiɗan kamar yadda ne haka, gashi nan za ka rage volume ɗinsa ka ƙara. Idan kuma baka danna wannan madannin nan na recording ba, gashi a nan wanda na danna haka, idan baka danna ba sai ka taɓa wannan recording na sama, za ka ya ci gaba, yanzu baya tsayawa. To misali idan kana so ka yi automatic clip kamar shi ma haka, idan ka gama ɗaukan voice ɗinka za ka saka. To kaga kamar yadda muka yi wancan, shi ma dai kan madannin mixer ɗin za ka riƙe. Idan kana so ka ɗauki sound, kar ka manta abin da na ce maka, in kana so ka recording ɗin sound ɗin ne sai ka danna recording. Idan kuma automatic machine kawai kake so ka yi, ba sai ka danna recording ba, recording ɗin sama kaɗai za ka danna banda na mixer. Sai ka riƙe wannan volume ɗin na kan mixer ka. Idan ya zo kan voice ɗin, bari in sake maimaitawa. Idan ya zo kan voice ɗin normal yadda yake, idan ya zo kan voice ɗin yadda kake so, inda voice ɗinka yake, sai ka ja shi ƙasa. Idan ya zo inda ba voice ɗin sai ka tura shi sama. Shi kuma wancan abin da ka danna a sama yana recording. Wannan shine automatic ɗin misali. Za ka ga ya ci gaba, yanzu baya tsayawa. To misali idan kana so ka yi automatic clip kamar shi ma haka, idan ka gama ɗaukan voice ɗinka za ka saka sound kamar yadda muka sa akan Adobe Audition. Ina fatan yanzu kun fahimci abin da na yi gaba, yanzu baya tsayawa. To misali idan kana so ka yi automatic clip kamar shi ma haka, idan ka gama ɗaukan voice ɗinka za ka saka sound kamar yadda muka sa akan Adobe Audition. To wannan shine yadda ake yin automatic clip ɗinsa. Wannan kenan.
Idan kuma manual za ka yi, muna yi zama ɗaya kamar yadda muka yi a wancan. Idan manual za ka yi, za ka cire wannan ne, ba ruwanka da mixer, za ka zo kan shi asalin wannan ne. Kawai abin da za ka yi sai ka zo kan asalin kiɗan da ka sa a kan sequence ɗinka na FL Studio, sai ka yi right click a kan volume ɗinka, wannan kenan, sai ka yi right click a kan shi, sai ka ce create automation, shi ma dai kamar haka. So kawai shi saɓanin idan ka buɗa shi haka, abin da za ka yi kawai za ka ɗan danna haka da hannunka na dama, madanninka na dama, sai ka ja shi ƙasa, zai baka wannan key point ɗin, sai ka ƙara dannawa, ka ƙara dannawa, ka ƙara dannawa, sai ka ja shi kawai haka. Ka gani? To idan kai haka kawai haka za ka yi shi. So in ka ga dama ma za ka iya yanka shi haka. Kawai sai ka goge wancan, sai ka ranga kwaba wannan kawai kana sawa. Idan ka yi haka kawai shi kenan, shi ne manual ya ci gaba, yanzu baya tsayawa. To misali idan kana so ka yi automatic clip kamar shi ma haka, to kaga nan da babu bai ƙaru ba, sai ka sashi, sai ka danna kawai. In kai danna madannin ka haka kaɗan maza gaba ka ɗora shi kwafi ɗin sa ba wahala, ga ya hau kawai ya ci gaba, yanzu baya tsayawa. To misali idan kana so ka yi automatic clip kamar shi ma haka, to wannan shine abin da za mu yau a cikin FL Studio. Idan mun dawo kan automatic machine kamar yadda muka ɗauka a studio a FL Studio, mun ɗauka Adobe Audition, amma za mu sake maimaita na Adobe Audition saboda akwai CC 2018 da nake da shi, sannan kuma shi ma wancan ɗin ɗaukan kamar bai ɗauku ba saboda ranar gaskiya akwai yanayi na gajiya. To insha Allahu yau mun yi wannan, za mu yi na Studio 1, za kuma mu sake maimaita na Adobe Audition. Idan kana da tambaya akan ɓangaren abin da muka yi nan, so za ka iya magana a comment section. In na zo zan sake bidiyo, zan sake ma maganar, zan kuma bayyana maka. A hankali za mu ke taɓa har gurin editing ɗin kamar su Filmora, After Effects, Premiere da sauran waɗanda muka san min ɗan iya, yanda za a rarraba ilimin kowa ya amfana. Sunan wannan shiri mu koyi sarrafa hotuna, wanda muke yin shi da harshen Hausa don mutane su amfana. Asali muna yin shi ne akan tashar mu ta Algaita Media TV. Mun ware wannan tashar mai suna Samin Algaita don kawai mu rika kawo waɗannan bidiyoyi don masu kallo su tattara a guri ɗaya, hankalin su ya tsayu akan wannan, saboda can muna saka komai duk abin da muka yi ra'ayi. Mun gode da kallon wannan tutorial ɗin. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media.